Idan na tuna da irin wahalar da Yesu ya sha, ba tare da duban yanayina ba da irina, a yadda nake, ya mutu, ya sha wahala saboda ni. Abun nan yana ba ni tunani matuƙa, yadda a dukkan duniya ba wanda ya taɓa haka. Mutum ya mutu domin wani, wanin ma irina. Ba ni kaɗai ba har da kai ma, har da ke ma. Na tabbata irin ƙaunarsa babu wata kamar sa, ba a taɓa yin irinta ba. Idan har ba ka samu wannan ƙaunar ta Yesu Almasihu ba, ina tabbatar maka kana buƙatar ka zo ka same ta. Don Yesu ya ce, "Ku zo gare ni dukanku masu nauyin kaya, ni kuwa zan ba ku hutawa." Idan har kana cikin damuwa, zo ga Yesu, zai magance maka damuwa. Don ƙaunarsa ta fi gaban tunani. Ƙaunarsa irin ƙauna ce wacce har zai iya ba da ransa domin ka. Ɗan'uwa, 'yar'uwa, Yesu yana kiranki. Zo domin ka samu wannan ƙaunar. Zo domin ki samu wannan ƙauna. Ba a taɓa irinta ba.